so jikinta yana shafa kan nonuwanta, tana linshe ido, tana ƙara kamoshi, tana cewa, "Oh, wayyo da'i." Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel din, ka daure kai mana subscribe, hakan shi ke ba mu ƙarfin gwiwa. Mun gode. Labarin Umar da Amina. A wani gari an taɓa ‘yan wani mutashi mai suna Umar, mutum ne mai matuƙar kyau da kuma hankali. A cikin wannan garin akwai wata yarinya mai kyau sosai mai suna Amina. Amina mutumiyar ƙirƙice sosai kamar yadda Umar yake. Wata rana Umar ya fito kasuwa sayayya, sai ya ga Amina. A wannan lokacin suka fara magana. Nan ta fada masa adres din yadda zai same ta, ya ji dadin hakan sosai. Bayan sun rabu a wannan lokacin, sai Umar ya fara kiranta. Suna fita a koda yaushe, har suka shaku suna ƙaunar junansu sosai. Shi kuma Umar, sakamakon yadda take burge shi sosai har ya fara sha'awarta. Sai rana daya ya gayyace ta gidansa, ita kuma ganin yadda ta yada daɗi bata je masa ba. Kamar yadda ya gayyace ta, haka ta je ta